zaka saya data naira 150 in ka tsaya ka kalli bidiyon nan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka danna subscribe and ka danna alaman ƙararrawa domin samun sabbi. Mu shiga cikin bidiyon. Da fari ka ɗauko wayanka sai ka shiga dialer na wayan naka, sai ka yi dialing na nambobin nan kamar haka *406#. Ka danna layin ka na MTN, daga nan za ka danna number 3. Kana danna number 3 za ga za su baka data MB naira 500 akan naira 75. Ka ga in ka haɗa times so nawa zai baka 1 gig akan naira 150. Daga nan za ka danna number 1 ka ba su daman siyan datan, ka sake danna number 1 za ka siya da airtime naka ne. So daga nan kaga abun da suke cewa yi amfani da shi ne daga karfe 11 zuwa karfe 6 na safe, 11 na dare zuwa 6 na safe. In bidiyon nan ya maka daɗi ka danna mun subscribe and then ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbi. Na gode mu da ku a next.